إن الله سيؤجره، إن الله لا يظلم الأمل المفسدين، ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم، وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين. وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين. فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة لقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. فوهينا إلى موسى وأخيه أن تبوا لقومهما بسر بمصر بيوتا وجعلوا بيوتهم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين. وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك، ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنون حتى يروا العذاب العليم. قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعا سبيل الذين لا يعلمون. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا، حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين، فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية، وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فاختلفوا حتى جاءهم العلم، إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك، لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين، ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين. إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون، ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب العليم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به سحر إن الله سيبطله، إن الله لا يصلح العمل المفسدين. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبه نستعين. اللهم يسر ولا تعسر. الحمد لله. يوم نزام تشهد كراتم أتكين سورة يونس آية نا تماني عند الله تبارك وتعالى كي تيمنا. فلما ألقوا قال موسى جئتم به السحر هرزوا عند الله تبارك وتعالى زيت يدم. نعم.
Allah yana magana ne akan annabi Musa da mutanensa amma a takaice da kuma Fir'auna da mutanensa. Fir'auna ya sa a nemo matsafa gwanaye kamar yadda jiya muka yi magana an nemo matsafan su ka zo annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce su jefa abinda za su jefa. Allah tabaraka wa ta'ala yace falamma alqaw hibaluhum wa isiyahum, lokacin da suka jefa igiyoyin su sannan kuma da sandunan su, qala Musa, sai Musa yace ji'tum bihi ma ji'tum bihi sihr, yace lalle abinda kuka zo da shin nan duka sihiri ne, domin kun ce ni mai sihiri ne, kun jefa igiyoyi da sanduna ga sunan sun zama macizai da yawa. Shine annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce duk abinda kuka zo da shin nan hakikan sihiri sun kuka zo da shi. Saboda haka inna Allah, lalle ubangijinmu Allah sai yubtiluhu, Allah subhanahu wa ta'ala da sunu Allah zai bata wannan sihirin nan. Inna Allah, lalle ubangijinmu Allah la yuslihu amalal mufsidin, bai gyaran aikin waɗanda suke mabannata ne a cikin ƙasa baki ɗaya. Allah ya kiyaye mu. Na'am. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya adi yasbutu wa yazhabu, yana tabbatarwa kuma yana bayyanarwa. Me yake bayyanarwa yake tabbatarwa? Allah tabaraka wa ta'ala yana tabbatar da kalmominsa wanda suke na gaskiya ne, bima waqidihi da kuma dukkan wa'adin da ya ɗeba musu. Walau karihal mujrimuna, koda masu laifi baki ɗayansu sun ki haka, Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da gaskiya kuma ya bayyana da gaskiya. Na'am. Annabi Musa alaihi salatu wassalam shi kuma sandan da yake hannun sannan Allah tabaraka ta'ala ya ce ya jefa, sai ya jefa ya taqifu, sai ta tana haɗe dukkan abinda suka jefa na macijiya, sai sannan Annabi Musa nan ya zama macijiya ne babba, sai ta haɗe dukkan macizan da suka jefa sanduna suka zama macijiya baki ɗaya. Shine Allah tabaraka ta'ala ya ce fama amana li Musa illa zuriyatun min qaumihi, ya ce babu wa'anda suka yi imani da annabi Musa face waɗansu zuri'a ne da suke daga mutanensa. Na'am. Abinda malam yake nufi da zuriya, da zuriyan annabi Musa, ya ce nasu yasirin, waɗansu mutane ne kaɗan minu daga cikin wa'anda suka yi imani da annabi Musa nan. Imra'atan, akwai matan Fir'auna wanda ake ce ma Asiya, wa mu'minu ali Fir'auna, sa'annan kuma da mutanen Fir'auna da suka yi imani da shi, wa hazinuhu da bodyguardin Fir'auna, wa auladi hazinihi da kuma ɗayan bodyguardinsa, wa mashituhu sa'annan da mai tsefe gashinsa, wa ƙila sai waɗansu mutane suka ce inna damir, cewa damirin da yake zuwa ga zuriyan annabi Musa nan, wa hum unasu, su mutane ne min bani Isra'ila, daga mutanen nan na bani Isra'ila na ju wa'anda suka aka samar da su min qatli Fir'auna, daga kashin nan na Fir'auna. Annabi Fir'auna, sarki Fir'auna ya yi niyyar ya kashe su, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya samar da su. Wazalika, kaga wannan
أن فرعون تيوا فرعون دي لما أمر بقتل بني إسرائيل لو كتندا يهورو دعكشي متعدين دسوك فتو كسنة ن إسرائيل كانت امرأة من بني إسرائيل يا كسنة جدك تكيسو أقوى وتمتي إتا بني إسرائيل تفتو قصب بني إسرائيل تفتو إذا ولدت ابنان إذا تيدك تكيسو تهيبو وهبته لقبتي idan ɗaya daga cikin matan bani isra'ila dan suka haihu sai su dauki diyansu su ba mutanen kiftawa su kiftawan nan sune mutanen masar ai mun fahimta ko sai mutanen isra'ila su ka zo cikki sai su je su kai mutanen isra'ila sai su ka kawo su sai suna son su kashe su sai matan da ke cikin mutanen isra'ila nan in ɗaya daga cikin su ta haihu sai ta dauki ƴaƴanta nan ko ɗiyanta nan sai ta dauki ta ba kibidawa waɗanda suke cikin masar khawfan alayhi min al-qatl saboda suna tsoro kada a kashe ƴaƴan nan fa nashu bainal qibt sai suka rayu su ƴaƴan nan sai suka rayu tsakanin kibidawa falamma kana al-yawm lokacin da wannan ranan nan yazo annabi Musa alayhi salatu wassalam ya ci nasara akan waɗanda masu nasara amanu bihi sai suka yi imani da annabi Musa waqila sai wasu mutanen suka ce banu isra'ila sune mutanen nan na bani isra'ila wa huwa aqrab shine mafi kusanta su waɗannan sun yi imani ne saboda kada fir'auna ya halakar da su shemali ya ce illa zuriyatan ma Allah tabaraka wataala ya ce fa ama amana li Musa ya ce babu wanda mutane da suka yi imani da annabi Musa illa zuriyatun fa ce waɗansu zuri'a ne ai waɗansu ungiya ne min auladi qaumi daga ɗayan mutanensa mutanen fir'auna kenan ala khawfin su imani ne akan tsoro min fir'auna na daga shi wannan sarki fir'auna wa mala'ihi da mutanensa baki daya an yi fitinahu an yaftinahum domin kada su fitine su ay yusarrifuhum an dinihi ya juyar da su zuwa ga addininsa addinin shi bita azibihi da kuma azabansa wa inna fir'auna lalle shi wannan sarki fir'auna la'alin fil ard yace wallahi mai girman kai ne a cikin kasar nan na Misra domin yace ana rabbukumul a'la ni ne ubangijinku wanda yake madaukaki a can bakin sa wa innahu yace lalle shi fir'auna kuma lamin al-musrifin yana daga cikin ai mabannata ai al-mutajawizin al-hadd wanda ke kinkinta haddi bi ida'i rububiyyati kuma ba saboda komai ba saboda yayi da awan Allah taka to Allah ya kiyaye mu da fir'auna na'am sai annabi Musa alayhi salatu wassalam yace ya qaumi ya ku mutane na kaman kace ya qaumi ya ku mutane na in kuntum amantum billahi indai kun kasance kun yi imani da Allah fa alayhi tawakkalu to gare shi ku duka ya kamata ku dogara domin da suka yi imani nan still she tsoron fir'auna bai fita daga jinsu ba dan fir'auna ba karamin da iska ba wallahi saboda shi ya wahala annabi Musa annabi Musa ya ce shi dan mai karfi ne mai zuciya ne wallahi ya wahala annabi Musa saboda shi annabi Musa kuma yayi mai addu'a mun fahimta saboda shi fir'auna ba karamin da iska ba saboda shi duk da sun imani da Allah nan to da annabi Musa yaga kaman still hankalin su bai kwanta ba shine Allah tabaraka wataala yace annabi Musa ya gaya tunda sun kasance sun imani da Allah to su dogara ga Allah madaukakin sarki in kuntum muslimun in kun kasance kun miƙa wuyanku zuwa ga Allah madaukakin sarki na'am فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة
فقالوا سيسون كتي كاغنا النبي موسى عليه الصلاه والسلام يمسو مغانا يباسو مغانا نزل دستوتي ينسو سيد كتي سيسون كتي يدم قدا فقالوا سيسون كتي على الله توكلنا غا الله دي منك دوغرا ربنا وبنجمو لا تجعلنا فتنه للقوم الظالمين kada ka sanya muna imanin mun gai zama fitina ne ga mutane waɗanda suke azzalimai ne saboda dan mun yi imani da Allah mun kai da kuma da Annabi Musa to kada ka bari wanga imani da mun kai ya zama muna fitina ai la tazharu alaina kada ka bayyana su a kansu fayazunnu sai su yi zato annahu cewa su alal suwa mu alal haqqi muna kan gaskiya fayaftuni muna bina sai kuma su yi muna fitina sai su yi fitina akan mu saboda shi Allah tabaraka wataala kada ka ba su iko wannan na walajina bi rahmatika min alqawmil kafirin ya ubangijin mu ka tsamar da mu kuma bi rahmatika da rahamanka min alqawmil kafirin daga mutane waɗanda suke kafire ne ya ubangije muna roƙonka ka tsamar da mu kuma ka tsirar da mu sa'an nan ka kubutar da mu daga mutane waɗanda suke kafire ne domin mutane fir'auna da mutanen su wallahi ɗan ta'adda ne Allah ya kiyaye mu amin na wa ba wa aina ila musa wa aqihi an tabbu wa an kawli kuma min sirru jan wa sai Allah madaukakin sarki yace wa auhayna ila Musa wa akhihi sai mun kai wahayi zuwa ga Annabi Musa da dan uwansa wanda ake cema Haruna an tabawwa liqaumikuma bi misra buyuta yace anka ni Allah tabaraka wa taala mun kai wahayi zuwa ga Annabi Musa domin surki gidajensu yace ma annabi Musa da Haruna kuriki gidajenku nan da kake cikin kasar Masar ku nemi inda za ku zauna da kai da dan uwanka a cikin kasar nan na Masar shine malai yake cewa wal ma'ana anna Allah subhanahu wa ta'ala cewa Allah madaukakin sarki auha ila Musa wa ahihi yayi wahayi zuwa ga annabi Musa da dan uwansa an yattakhiza liqaumihima da su da mutanen su annabi Musa da mutanen sa su riki gidajen su bi ardin misra su riki gidajen su daga kasar nan na misra ya tattauna biha domin su zauna a cikin sa wa ya'buduna Allah kuma su bautata ma Allah a cikin ragaman an anfi aduwihim fir'auna domin me su turmuzar da hancin makiyin su wanda yake fir'auna ne ai ya hana su salloli ai gaba ma karatun ya gaba ya hana su yin sallah a cikin kasar Masar bayan sun ci galaba a kan su sai Allah tabaraka taala yake su jira tukunna kada su fita su je su nemi dakuna a cikin kasar nan na Masar amma a lokacin fa in ba baitul muqaddas daga kasar Izra gaba da ake sama to sai annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ba Allah tabaraka taala ya bashi izini yayi salloli a cikin Masar amma wani lokaci ne ba mai jaya ba daga baya ya ce mai to ya bar kuma kasar Masar ya tafi inda zaki ai mun fahimta Allah tabaraka taala yace su je su nemi dakuna a cikin kasar Masar nan kuma su suna a sallah a ciki saboda me su turmuzar da hancin fir'auna da mutanensa wa haza kaga wannan tumani na to lil qaumi ya sa mutanen annabi Musa alaihi salatu wassalam hankalin su ya kwanta fa innahu domin cewa su kanu khaifina sun kasance suna tsoro daga fir'auna da mutanen su baki daya na'am Allah tabaraka wataala yace waj'alu buyutakum qiblatan ku sanya in za ku yi sallar nan kuma ku sanya dakunan kunnan su zama su ne a kibla
ay ja'alu masakinakum musalla sai ya dakunan kunnan wurin za ku ta salla wal muradu bil kibla abinda Allah yake nufi da al kibla nan makanin tawajjuhu lillah inda ake fuskanta ake yin salla li anna hususul fujwa ma'luma domin abinda ake nufi da fuskanta kiba shine abin sani waqtu lifa amma an yi khilafi fi qiblatihim a cikin al kibla kila an kace hiyal ka'abati itace ka'aba wakila an kace baitul muqaddas itace baitul muqaddas amma nan baitul muqaddas yafi karfi domin lokacin nan annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba ya huskanci ka'aba yayin sallah amma da kowa zai yi sallah yana huskantar baitul muqaddas na'am wa kana fir'aunu mana'ahum min as-salat ka gani ko fir'auna ya kasance ya hane su daga barin sallah fi awwal amrihim a cikin farkon al'amarin su fa amara Allah Musa wa man ma'ahu sai Allah tabaaraka wa ta'ala ya umurci Musa da mutanen sa kana gani ka gani da wanda ke tare da shi an yi salli fi yutakin su yi sallah a cikin gidajen su khifatan saboda tsoro li Allah yazharu alayhim domin kada su bayyano a kansu wayu uzugun kuma su cuce su wayu fitinahu kuma su fitine su an dinihim daga barin addinin su wazalika kaga wannan kama kana alayhi musallimuna kamar yanda masu sallah suke kasancewa fi awwalil islam a cikin farkon musulunci di makka a cikin kasar nan na makka ai mun fahimta ko shine malam yace qaumukal ladzina amanu bika abinda yake nufi da mutanenka wayanda suka yi imani da kai wa hadza kaga wannan kitabul li musa ana yi ma musa kutuba ne ko hada shi kadai li annal bisharati amma bishara nan ala lisanihi a bisa ga halshin sa ne wa ma qablahu to kuma abinda yake gabanin sa min qawlihi da fadin sa waje alu kusanya wa aqimu ku tsayar da sallah kitabul li musa wa kamihi ana yi ma musa magana ne da mutanen sa li annal li ishtirakihim fi zalika domin su duka su yi istiraki a cikin haka shine Allah tabaaraka ta'ala yace waj'alu buyutakum qiblatan ku sanya gidajenku ya zama al-qibla ne ay musalla tusalluna fi inda za ku yi ta sallah a cikin sa lita'amanu min al-khawf domin ku aminta daga barin tsoro wa kana fir'auna sai fir'auna ya kasance mana'u min as-salati ya hane su daga barin sallah shine Allah yace wa aqimus salata ku tsayar da sallah ai atimmu ha kenan ku cika ta wa bashirul mu'minin yace ka ba mu'minai labarin farin ciki da aljanna idan sun tsaya akan imanin su sun ka zo a ranar lahira Allah tabaraka ta'ala ya sa su a cikin aljanna sa madaukaki na'am wa qala musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan sai annabi Musa alayhi salatu wassalam sai ma fir'auna da mutanansa addu'a lamma ra'a fir'auna qawmuhu taghaw wa bagaw lokacin da fir'auna ai lokacin da annabi Musa ya ga fir'auna da mutanansa ba sauraren wa'azin suke yi ba sun yi kuma girman kai ba za su mika zuya zuwa ga musulunci ba sai ya ce rabbana ya kai ubangijinmu innaka cewa kai ne a taita fir'auna ka ba annabi ka ba Allah astaghfirullah ka ba fir'auna wa mala'ahu da mutanensa zinatan ka ba su hawa wa amwalan ka ba su dukiya fil hayatid dunya a cikin rayuwar nan na duniya kaga fir'auna Allah ya bashi zinariya da azurfa duk wani abin kawa duka Allah tabaaraka ta'ala ya sauke musu dukiya kuma Allah tabaaraka ta'ala ya ba su abinci Allah tabaaraka ta'ala ya ba su mata take Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ƴaƴaye Allah tabaaraka ta'ala ya ba su ai da yaji dadi ne
yaga kaman ba kowa sai shi ba wani basaraki sai shi sai ce wai za a gina mai gida kaman yanda Allah ya gida yake sama shi ma a gina mai gida sama ina jin cikin suratul baqara kene yake to hakika aka gina mai an gina an kare an bude sauran ya shiga ciki shi Allah tabaraka taala ya da ya darkakar da wannan gidan nan baki daya shine annabi Musa ya ce rabbana ya kai ubangijin mu innaka lalle kai ne ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan kai ne ka ba fir'auna da mutanensa ka ba su kawa zinariya azurfa da komi da dukiya baki daya amma fil hayati dunya a cikin rayuwa na duniya rabbana ya ubangijin mu ka ba su ne li yudillu an sabilaka domin su fatar da mutane daga barin addininsa addininka shine malin yace ja'ahul izn a wannan lokacin nan sai izini ya zo ma annabi Musa alaihi salam minallahi daga Allah bidu'ai alaihi domin yayi musu mugun addu'a muntakin kenan wa qadama sababuhu addu'a sai kuma wannan ga addu'a sababin sa ya riga ya kasance wa hiya wa huwa batrun ni'im shine zubar da wanga ni'iman ga da Allah tabaraka ta'ala yayi mai uzhuwa min azamul ma'asi domin shine mafi girman ma'asi al mujibatu li ghadabillahi shine yawajabta da hushin Allah madaukakin sarki wa salbin ni'ima sa'annan kuma da sonce ni'iman nan da Allah tabaraka ta'ala yayi hiya ibaratun amma yatazayyanu bihi libasu wal mal shi wani abin lura ne da suke kawa da shi suna sawa sa'annan dukiya kuma yin suka sa shi sheka ga sun yi kyau kuma da dukiya da Allah tabaraka ta'ala ya basu shine ibnu abbas yace kana min fasqat min misra yace akwai wani gari yana daga kusa misra yana tsakanin misra da habasha akwai wani tudu dake wurin nan yace ba wani abin dake cikin wannan tudun nan sai dai zinariya sa'annan da azurfa da zabar jadi da yakutu yana wurin wannan ne ya bare bayinsa da sauran mutanensa sai su je su ibo suna sayarwa suna kawa da su suna sha'anin su da mata suna shagiyan su suna abinda suka gadama na shine annabi Musa yace rabbana ya ubangijin mu atmis ala amwalihim ka shafi a bisa ga dukiyoyin su da ka ba su duka baki daya shine malai yake cewa da annabi Musa alaihi salatu wassalam yake cewa rabbana atmis ala amwalihim ay anzil surahum wa hayatihim yace ka guzar da kamannin su da kuma suran su baki daya kala kada katada ibnu katada yace balagana ya isu daga gare mu anna amwalu cewa dukiyoyin su wa hurusuhum wa zuru'ihim wa jawahirihim sar hijarata yace dukkan abin da suka tara na zinariya zabarjad yakutu azurfa abincin su duka sai suka bushe suka zama duwatsu wa dananirihim wa darahimihim sarat hijarata da dukiyoyin su kudin su da suka aje dirhamin su dinarin su sai su duka kuma suka bushe suka zama duwatsu maqushatun ka hay'atil tuha'an duka sai ya bushe ya zama kaman duwatsu manya manya suke wurin wa hadha tamsu akhir al ayat sita tis'a wannan shine addu'an da annabi Musa yi na karshe da yake ayoyi guda takwas da Allah tabaraka ta'ala ya kawo musu shine annabi Musa ya sake cewa washdud ala qulubihim kan tsananta a bisa ga zukatunsu ai itaba ala alaiha ka yumke a bisa ga zukatunsu fala yu'minuna su wa'anda mutane ba za su yi imani ba hatta yaraw al'azab al'alim sai sun ga azaba mai tsanani baki daya Allah ya kiyaye قال وقد أجيبت دعوتكما فاستقيما
madaukakin sarki yace qala qala ta'ala Allah madaukakin sarki yace kada uji kada ujibat da awatu kuma yace lalle hakikan addu'anku annabi Musa da kai da Haruna hakikan an karba addu'an shine malin yace famasahat amwaluhu sai Allah tabaraka ta'ala ya shafe dukiyoyin su aidan nadirin والنخيل والزروق والسمين والخبز البيض كي أبنجي دود سكا أجي دوكا الله تبارك وتعالى يا شافي سو وكيلا وسمعنا من سوكا ما سهد سورتهم أيضا سيكما سورة غنجي في سكما سي الله تبارك وتعالى يا شافي فكان الرجل سينا متن ياكسا ما أهله تارد إيالنسا فصارا هجريني سي سزمو دوا سوق دابي والمرأة كاغمة كما قائمة تناسي تخبر صار هجرا تناسي تنا بعد الاباري سيغا تازمو دوا دوزي وهذا قول الضعيف مالا يتي ونن زنتين وينسو معلومة سنتي ضعيفي بي. لأن موسى يدينتي وأن نبي موسى دعا أموالي كان دوكيو يوسو كوي يي الدعاء ولم يدعو على أنفسهم بالمسل كما بي الدعاء أكان duka kan karan jikin su a shakar su ai mun farko shine Allah tabaraka taala yace ka uji bat da awtuku hakikan an karbi addu'o'in wala tattabi'ani sabilal ladina la ya'lamu kada ku bi hanyar wa'annan da suke ba su da sani su ba su san abin da suke yi ba sai dai shirka saboda shi mu su Allah tabaraka taala za mu azabce su baki daya Allah ya kiyaye amin وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده حتى إذا أدركه البرق قال آمنت بأن إلا الذي آمن به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. بايا النبي موسى عليه الصلاة والسلام yayi haka yayi musu wa'azi yayi musu wa'azi Allah tabaraka ta'ala ya dai kawo azaba akan dukiyoyin su to amma su da kansu Allah tabaraka ta'ala bai halaka su ba annabi Musa da yawan ga addu'a sai da aka samu shekara 40 na'am sannan Allah madaukakin sarki ya halaka da Fir'auna da mutanensa shekara 40 annabi Allah to yau kai bawan Allah kai addu'a yau gobe jibi bakwai shekara guda shi kace a wallahi ni na ina wanga addu'a amma Allah bai karbi addu'a na barin aji to kai shi da Allah ke kaga Allah na buga ma dalili da kai shi da Allah to mu duba fa annabi Muhammad annabi Musa alaihi salatu wassalam shi ne wanda shi da Allah suke fira kalimullah yayi addu'a shekara 40 Allah bai karbi addu'a sannan Allah ya karbi addu'a shekara ɗaya ɗaya a bakai kuma ga su a cikin ilimin Allah Allah ya san waɗanda sun wahal da musulmai in ba ya halakar da su ba sun zo kuma su wahal da annabi Musa a baki ɗaya sai a da annabi Musa ya zauna shekara 40 sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya halakar da Fir'auna da mutanensa da an kai haka sai Allah madaukakin sarki ya ce ma annabi Musa ya bar Misra ya koma Isra'ila sai annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya bar Misra ya taso yana zuwa sai Fir'auna ya samu labari kamar ya kai sarki ga Musa fa da mutanensa sun bar garin in ba mun bi su mun halakar da su ba sun je kuma daga ƙasar nan na Isra'ila su je kuma su je samu mutane wurin za su koma da bari Isra'ila a ƙasar su shi ke ne sai Fir'auna shi kuma ya ɗauki rundunansa malin sun kaɗi annabi Musa annabi Musa da mutanensa suna hangen su da za su annabi Musa kuma da zai bar gari sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mai ya bar gari a cikin dare sannan Musa ya bar gari shi Fir'auna da labari ya kai mai shi kuma ya bi annabi Musa yana bin sa sai mutanen annabi Musa suka ce mai ya Musa alaihi salatu wassalam
gaba fa akwai teku sai ce musu ko sai suka ce eh sai ce to kai da mu te sai suka ce to ya za mu yi sai ce Allah ya gwada mana yanda za mu shine Allah ya ce waza wajawazna bimani isra'ila bahar sai mun tsamar da bani isra'ila wannan tekun lamma stajaba Allah du'a Musa lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya karbi addu'an annabi Musa da Harun bin Qamsi ya shafi do abincin su ala amwali abisada dukiyoyin su warabta ala qulubin kuma ya daure abisada dukiyoyin su aw Allah ila Musa wa Harun sai Allah tabaraka ta'ala yayi wahayi zuwa ga annabi Musa da Harun yace an asri bi ibadi laylan ko a cikin suratul baqara yace kai sauri da mutane da mutane da bayina amma daddare wahruj bihim min ard misra ka fitar da su daga barin kasar nan na misra warada arawaitu anna yaquba annabi yaquba baban annabi yusuf alayhi salatu wassalam lamma dakhala misra ma azuriyati lokacin da ya shiga misra tare da mutanen sa li ijtima'ihim bi yusuf da jira shi ya sadu da annabi yusuf kanu isnaini wa sab'ina sun kasance su 70 ne da biyu falamma kharaja musa bihim amma lokacin da mu annabi musa zai fita da su ai wanga mutane cikin jigogin annabi yaqub kenan annabi musa yazo ya fita da su sai ce lokacin da annabi musa zai fita da su kanu 600 alfan sun kasance dubu 600,000 dubu 600 da annabi Musa zai fita da su sun kasance 600 wa kana fir'auna kuma ya kasance gafilan ya rafkana an zalika daga barin haka falamma sami'a lokacin da yaji annahum kharaju sun fita wa azamu ala mufarikai sai sun kai niyyar su rabuda kasan nashi kharaja fi akbihim sai fita daga bayan su falamma adrakahum lokacin da yayi kusa ya riske su qalu li musa sai suka ce ma annabi musa aynal mukhlis ina zamu bi musira wal baharu amamana yace teku dai yana gaban mu wal adu warana makiyen kuma suna bayan gaba kura baya ka danda falamma qarabu lokacin da sun ka kusa da tekun nan aw hallahu ilayhi sai Allah tabaaraka wa ta'ala yayi wahayi zuwa ga annabi Musa an adrib asakan bahar yace ka dauki sandankan nan ka buga tekun nan fadarabahu sai annabi Musa alayhi salatu wassalam sai ya dauki sandansa sai ya buga tekun nan faqata Musa fanfalaka sai tekun nan ya rabe da tekun zai rabe su kuma kabilu guda 12 ne su 600,000 su kabilu guda 12 ne da tekun nan zai rabe sai rabe hanya daya 12 saboda me su samu saukin tafiya in hanyar ya zama daya kaga ya zama musu problem an yi cunkoso dan mutane ne da yawa 600,000 ba karamin jama'a bane sai tekun nan ya rabe 12 sai kabila kaza su bi nan kabila kaza su bi nan har su duka 12 nan sun ka samu sun ka bi fahalakahum fir'auna sai annabi sai fir'auna yazo sai ya same su wa kana ala hisani addahu ya kasance yana kan wata doki wa kana ma'ahu 800,000 hisanan ya kasance shi fir'auna kuma da zai zo yana da mutane waɗanda suke haye akan dawaki su 800,000 kaga sun fi mutanen annabi Musa ala launi hisanihi suna da kuma kwalan dokinsa siwa sa'iril alwan yace banda waɗansu sauran launuka wa kana yaqdumuhum jibril ya kasance yana bayan su yana koran su yana cewa ku shiga su dawakan ga da su kaga haka ai ka san dabba Allah yana yi mawa wasu idanuwa suna ganin wani abu su dawakan ga sun san kamar in sun ka shiga sun hallaka
sai jibrilu yana bayan su yana koran su shi kuma yana kan doki yana koran su dokin da jibrilu yake kai kuma mace ne yana koran su yana cewa su shiga mika'il kuma yana jan su yana cewa su shigo su shigo su duka sai da su ka shiga lokacin su annabi Musa su kuma sun riga sun fita sai da mala'ika jibrilu ya bar su duka sun ka shiga tsakiyar tekun nan sai mala'ika jibrilu dokin sa mace ne dokin da fir'auna yake kai kuma namiji ne ka san doki da mace ko kuma mu ce halitta namiji ya ga mace shikenan sai dokin fir'auna ga sai ya bi dokin mala'ika jibrilu za shi yayi barbara ita kuma tana tsakiya da ya ganta sai ya bita ya je ya bita malam shikenan sai Allah tabaraka ta'ala sai ya game bayan su baki daya sai su duka suka halaka baki daya da suka halaka still bayan su halakan nan sai mutanen annabi Musa sai suka ce a ko kowa ya mutu ne fir'auna bai mutu ba kokowa ya mutu fir'auna bai mutu ba domin irin mulkin su ne ba kyau daga baya sai Allah tabaraka ta'ala ya ce sai an fidda gangar cikin sa an nuna ma duniya ya zama muna karatu kuma kowa ya gama da ganin shi shi ba bakin komar yake ba kaskantacce ne an halice shi ne ba shi yayi halitta ba sai Allah tabaraka ta'ala sai ya fidda shi shine Allah madaukakin sarki ya ce wajawazna bi bani isra'ila al-bahra sai mun ka tsamar da bani isra'ila a cikin teku fa atba'ahum fir'aun sai fir'auna su ya bi su wajunuduhu da sojojin su baki daya bagayan sun bi su ne su je su zalunce su wa adwal sun bi su ne kuma su je su kikkeje musu haddi hatta iza adrakahu al-gham har lokacin da nitsewa ya samu da shi dega zai mutu dokin sannan ya riga ya farma dokin mala'ika jibrilu shikenan sai tabowa sai ta yugub da shi sai dokin ya binan shi kuma ya binan kuma bai iya ruwa ba da yayi haka sai kala sai yace amantu annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu isra'ila yace na imani da wannan da banu isra'ila sun kai imani da shi wa ana minal muslimina ni ne ina daga cikin musulmi garrarru sai malam yace ya maimaita shi amma falam yuqbal ba a karbi mai ba wadassa jibrilu fi fammi min hamatil bahri sai yana fadin haka sai mala'ika jibrilu ya debo lakan tekun nan sai ya toshe bakin shi inda ya iya ya ce la ilaha illallah musa rasulullahi da shikenan da ya ci ilis da ya ci ilis da ya samu musulunci sauki tamma sai Allah tabaraka ta'ala bai karbi addu'an sa ba na'am abinda yace kenan yace kala sai fir'auna yace amantu annahu nayi imani da wannan da lalle shine cewa la ilaha illa allazi amana bihi banu isra'ila babu wani abin bautatawa da gaskiya a samu sakayyen wannan bautar nan sai wanda banu isra'ila sun kai yarda da shi wa ana minal muslimina ni dai ina cikin musulmai ne sai Allah tabaraka ta'ala yace a Allah ba zai karbi musuluncin sa ba na al-ana wa qad asayta qamtul wa kunta minal muslimin Allah na tambayan sa wa qala sai Allah madaukakin sarki yace al-ana kai kace al-ana kai kace al-ana kai ya kaja kai ya kuma kai shi da sauki in ka duba cikin wadansu qur'anan ka gan shi haka nan kaga al-ana ne kawai ka fadi shi a cikin sauki wani kuma ya kamata ka bashi maddi kaja al-ana
shin yanzu ne kake yi imani al'ana tu'min yanzu ne kake yin imani wa qad asaita qabl hakikan ka tun saba tun gabani wa kunta min al mufsidina sai ka kasance kana a cikin mabarnana mabarnata bi idlalika da bace wanka wa idlalika anil imani da kuma kabartar da mutane daga barin imani shine malai yake cewa Allah tabaaraka wa ta'ala na'am Allah tabaaraka wa ta'ala ya aiko annabi Musa ne alayhi salatu wassalam zuwa ga fir'auna laysa qasidan bihi bil imani Allah tabaaraka wa ta'ala bai nufance shi wanga fir'auna da imani ba haqiqatan bal qasada bihi najat amma yayi mai maganar nan zancen nan da ya fadin nan la amantu bil bi amantu yace bi dume amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi bani isra'ila nan wannan maganar nan ya dauki ya tsamar da shi daga ruwa ba haka ba ai sauran duka ba a ga kabarin su ba ba a ga gawan su ba to amma saboda mun ga maganar da yin nan shi ne Allah tabaraka ta'ala yace ya dauki ya bar anka fidda shi gangan jikin sa iza asabatu musibatu raja'a domin yana daga cikin al'adan shi fir'auna idan wani musiba ya zo mai sai ga ya koma ga Allah amma in ni'ima ta zo mai sai ga ya butuce wa haka yace aha rawaitu wannan anna jibril cewa jibril dai alayhi salam atali fir'auna ya zo ma anna fir'auna a cikin ruwan nan lokacin kamin ya mutu bid fatawa da wani fata annabi fir'aun malaika jibril lokacin da fir'auna yake da rai ya zo mai domin yadda za a yi a kama shi ya zo mai da wani fatawa ya zo da sifar mutum ya tambaye shi ma qawlul amir yace menene sarki fir'auna me zaka ce fi abdin a cikin wata wani bawa nasha fi mali maulahu da ya rayu a cikin dukiyar mai gidansa wani imatihi da ni'imansa fakafara ni'imatahu sai ya kafirce ma ni'imar ubangijin sannan wajahada haqqahu sai yayi musu har gaskiyarsa da yake fadi mai wadda a sayyidata dunau sai yayi ce wai shine mai gidan mai gidansa fakataba fir'auna sai malaika jibril ya bashi farin takarda yace ya rubuta jawabinsa fakataba fir'auna fi sai fir'auna ya rubuta a cikin wannan takardan nan ya kulu abul abbas walid ibn mus'ab abul abbas walid ibn mus'ab shine ya rawaito yace jaza'ul abdi yace sakamakon wannan bawon nan kharijun ala sayyidihi ya fidda shi a karkashin ne gidansa al kafiru ni'imatihi yace ya kafirce ya butulce ma ni'imar mai gidansa yace auyu buraka fil bahri ko ko asa shi cikin teku a nitsar da shi a halakar da shi baki daya falamma garaka lokacin da shi wannan fir'auna ya nitse a cikin ruwan nan rafa'a jibril ilayhi hatta sai jibril ya zo mai da takardan da ya rubuta yace kana gani ko yace gashi kaga kai abin da kai rubuta kai da kake rubuta yace kana cikin ni'imar Allah Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ka ya baka ni'ima ya baka sararin samaniya free ya baka lafiya free ya baka abinci free sai ka butulce mai kai kace wanda ya butulce ma mai gidansa a fidda shi a cikin bayi kuma ko kuwa a sa shi cikin ruwa a nitsar da shi baki daya yau ga jawabin ka sai Allah madaukakin sarki ya halakar da shi baki daya Allah ya kiyaye na'am yace mai fasara wannan ko na ta bismillah فاليوم نجيك من بدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثير من الناس عن آياتنا لغافلون نعم الله مدوكتين سركي يتي فاليوم يتي كاغون غرانا ننجيك
أي زام زامد زامد دك أي نخرج كمن البحر ببجنيك زام في دك أتكن تكوننا دكان جنجيكا بام بارنكا أتكي أي جسدك الذي لا روح فيه دكان جنجيكا وندا باروي أتكينتا لتكون لمن خلفك آية يو تكو دومين تكسنت آية لمن خلفك دو عند زاسو باينكا saboda me kan suma idan sun ganka she zama musu aya sun yi imani da Allah madaukakin sarki inna kaseeran minan nas lalle yace lalle da yawayawan mutane mutanen makka da gafiluna yace daukan nune an ayatina daga barin ayoyin mu baki daya ai la ya atabuna anha ba su lura da wayan ga ayoyin mu ga baki daya na ولكن بوأنا بني إسرائيل فوق عسجد ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم اليوم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون نعم الله مدعوك كنسان في يتي للي حقيقة بوأنا بني إسرائيل منذ ندى bani isra'ila mubawwa'an sidqin yace mazauni kuwa na gaskiya ai manzilan karamatan yace masauki ne wanda yake na girma wa huwa sha wa misra shine kasan sha da kuma kasan misra wa razaqnahum min at-tayyibati sai mun ka azurta su na daga dada dan abinci tsalkaka fa maktalafu lokacin da wa'annan ababan suka zo musu fa maktalafu sai basu yi khilafi ba basu yi sabani ba bi an amana ba'dan wa kafara ba'dan sashi basu kafirce ba sashi basu yi imani ba su duka suka ga mun suka yi imani hatta ja'ahum ibnu har lokacin da ilimi ya zo musu da ilimi ya zo musu lokacin ne ake samun kafirai daya bayan daya yace inna rabbaka lalle ubangijinka Allah ya kade bainahu ya yi hukunci a tsakanin su يوم القيامة ranan tashin alkiyama fi ma kanu fi tarifon cikin abin da suka kasance suna sabani a cikin min amrin din na daga ala abarin addini bi injail mu'minina da kuma samar da mu'minai wata azibil kafirin da azabtar da kafirai Allah ya kiyaye amin fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladhina لقد جاء الحق من ربك فلا تكونن من المفترين نعم ولن مجالا يرى زوى دميري من زوى النبي محمد اما مو الله تبارك وتعالى يكي نفي دمجالا يا جاي مع النبي النبي يا جاي معنا يجي فان كنت في شك ان كانت سجي اتكلم ولي شك mimma anzalna ilayka abinda muka saukar zuwa gare ka min al-qasas na daga kissosin manzannai fardal wanda yake dole ne ya kamata mu gaya maka to fasalil ladina yaquluna al-kitaba min qablika ka tambaye wayannan da suka kare suka karantar da littafai a gabanin ka ai at-taura da injila ka fa innahu yunin cewa shi wayannan ababin da muka gaya maka ga sabitul indahu wallahi tabbatacce ne a cikin littattafansu yukhbiruka bisidqihi za su baka labari da gaskata shi qala sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam yace la ashukka ba ban shakka a cikin wala asal kuma ban tambaya laqad ja'aka al-haqq haqiqan lalle gaskiya ya zo maka min rabbika daga ubangijinka fala takunanna min al-mumtarin saboda haka kada ka kasance daga cikin waɗanda suke shakkan lamarin Allah ne mai daukakin sarki alhali annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai shakka a cikin lamarin Allah kuma bai kwanto maganar da Allah tabaraka ta'ala ya gaya wa annabi ne ya gaya wa annabi an sarki ko haka maganar da wala takunanna min allazina kazzabu bi ayati llahi fa takuna min al-khasirin wala takunanna kada ka kasance min allazina kazabu bi ayati llahi
abinda suka kareta da ayoyin Allah fatakuna idan kai haka min al-khasirin zaka kasance daga cikin masu asara al-yaqin min al-khabari bi annaka rasulullahi haka yace kaga wannan yana sakankancewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo ne wanga magana Allah subhanahu wa ta'ala ne yake gaya mai ya gaya mana domin yau gashi nan ya kasance cikin mu akwai wanda suka yi imani da Allah daga cikin al'umma annabi kuma akwai wanda suka gafarce ma Allah madaukakin sarki saboda shi Allah tabaraka wa ta'ala ya sa magana ne bakin annabi sallallahu alaihi wasallam domin ya isar da manzanci zuwa gare shi inna allazina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun na'am Allah madaukakin sarki yace inna allazina yace lalle wa'annan da haqqat alaihim kalimatu rabbika wa'annan da hukuncin kalmomin Allah madaukakin sarki da ya tabbata yau wajabta akan su bil azabi da ya musu azaba la yu'minuna ba su yi imani da Allah ko ba za su yi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dukkan wanda Allah tabaraka ta'ala ya nufi yayi mai azaba ko yaya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai zo yayi mai wa'azi ya ji wa'azin amma bai aiki haka kuma bayan annabi dukkan wani wanda Allah tabaraka ta'ala ya cancanci yayi mai azaba ko da malum masu zo ko wani irin wa'azi za su yi wa'azin ya shiga nan ya kullo nan ko ku wa'azin ya bi nan ya kullo nan ba za su ji ba balle su yi imani da shi ba ranar tashin alkiyama Allah tabaraka ta'ala zai musu azaba mai radadi Allah ya kiyaye amin walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawu al'azab al-alim na'am Allah madaukakin sarki yace walau ja'atuhum kullu ayatin yace inda kace dukkanin ayoyi mu'jizozi annabawan gabaki ɗaya za su zo duka Allah tabaraka ta'ala ya tara su kowa da mu'jizan su kowa da mu'jizan suna kawo lafiya yace a'a hatta ya zo azabul alim la yu'minuna hatta ya zo azabul yace ba za su imani ba face sun ga azaba mai radadi ai fa la yanfa'uhum yace wannan wa'azin nan ba zai musu amfani ba to amma gashi ba su ga annabawan ba ga annabi Muhammad sun ka gani wani mu'jiza ne annabi sallallahu alaihi wasallam bai gaya musu ba wani aya ne annabi sallallahu alaihi wasallam bai gaya musu ba wani sura ne annabi sallallahu alaihi wasallam bai gaya musu ba wani qur'ani ne annabi sallallahu alaihi wasallam bai gaya musu ba to amma da yake ya gudana a cikin ilimin Allah ba za su yi imani ba saboda shi dole ne su gafarta Allah tabaraka ta'ala ya kasance su haka shine yace Allah yace walau ja'atuhum kullu ayatin yace ko da dukkan ayoyi ya zo su ba za su yi imani ba hatta da wannan azaba alim sai sun ga azaba wanda yake mai radadi ne fala yantuhum dina iz lokacin ko da sun yi imani ma imanin nan ba zai musu amfani ba misali ne mutum yana da shekara 70 da yi imani ko 80 ko 100 yana kwance ko an ce ko da masallaci ne ma aka ce ya tashi sallah bai yi sallah to lokacin ne wai zai yi imani ka san wannan lokacin nan imani yake ba zai mai amfani ba Allah ya kiyaye mu da Allah alam Allah ya yi sanin kowa Allah ya karɓa mu amin da karɓa ta dai Allah ya sa cikin miza da kuskure kuma Allah ya yafe mana baki daya da barka annabi Muhammad na yau dare na 27 yau dare na 27 raka'a 12 sallama 6 raka'a 12 sallama 6 bayan fatiha an karanta inna anzalnahu 10 inna anzalnahu 10 raka'a 12 sallama 6 bayan fatiha an karanta inna anzalnahu kafa 10 bayan an yi sallama an yi zikirin ya rauf 100
يا رؤوف يا رؤوف دري ركع قوم شاكو سلم شدا باي الفاتحة إنا أنزلناه قوما باي أي سلم سأكرنت يا رؤوف يا رؤوف دري الله يكرم الله يسلم الله يسلم الله يسلم Thank you.